Ramadan Yesu. Ramadan Yesu. Jahe. Oh, dia baca kot. Dia baca la ilaha illa. Min ay bulu yakka ñaare tay no ne barane Allah. Ya tani. Yara tele tan to de. Sai tani. Barka tani, barka sai kai, barka sabah Allah. Ayo, sabah nan rudo albarka. Rudo albarka. Allah baka. Amin. Amin tani, amin jamsa go. Allah baka jamsa go. Allah bada sa'a, Allah ya resa, Allah ya rejam. Gore mo dilla gore. Allah ya resa, Allah ya rejam. Allah hocce sa'a annabi da Allah ya rejam. Allah jiga. Allah ya resa. Sai jani Allah tiyaye hanne. Allah tiyaye, Allah bada sa'a, Allah tiyaye. Allah tiyaye ku, Allah kare ku, Allah kare nan rudo albarka Agadez, jihar Agadez. Rudo albarka. Rudo albarka. Jihar Agadez. Hendu kanye lahan sayne hokko am tun gonjina. Ilana hokko mo juno gaba dai. Assalamu alaikum. Ku diba mutane waɗansu a ƙafa suke taya. Masu moto su ta bisa moto na tsakiyar daji ne. Waɗansu a ƙafa wallahi suke taya. Kuna ganin al'umma ko a ƙafa mata da maza da yara ƙanana. Wallahi waɗansu daga cikin nan gurin da kuke gani wani tun karin da ya da sahi har yanzu bai samu cikin shi wani abu ba. Kawai saboda kishi da san ƙasa da gwagwarmaya a kan ƙasa suna tahiya. To al'umma a so ƙasa al'umma. Ataba dogo huta daga hanya dogo yawara ayi a hankali da Allah abi a hankali ayi ta tabi ataba saluku Allah ya kiyaye ku ayi ta tabi shugaban kasar Nijar ayi ta tabi Wallahi ku hankali ga shugaban kasa Chadi ga yana
da baya ku ja da baya ku ja da baya ku ja da baya ku ja da baya